Maganin kaushi da faso sadidan. Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a channel din nan mai suna Su Dangi Hausa TV. Idan yau ne karanka na farko a wannan channel ɗinka, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa. A yau ne muka zo muku da maganin kaushi da faso wanda ya zama na cewa ko da a ce kafarka tana fitar da jini, idan har Allah ya sa ka gwada wannan zaka samu waraka. Da farko zaka samu manja, sannan ka samu man kaɗanya. Ka sami cokalinka mai kyau, ka ɗibi manja cokali ɗaya, sannan ka ɗebi man kaɗanya cokali ɗaya. Sai ka sami ɗan wani abu mai ɗan zurfi kaɗan, ka zuba wannan man kaɗanyan da ka ɗiba cokali ɗaya da manja. Ka juya su sosai da sosai. Da daddare bayan za ka kwanta sai ka shafa wannan man kaɗanya da manja a tafin ƙafarka. Sannan ka saka leda ka ɗaure ƙafar, sannan ka saka safa. Sai ka yi kwanciyarka. Washe gari da safe ka ɗebo ruwan zafi ka zuba a roba mai faɗi, sannan ka ɗebo wannan gishiri naka cokali ɗaya ka zuba a cikin wannan ruwan zafin. Ka bari ya huce ya ɗan sha iska, ka taɓa yadda za ka iya zura ƙafarka. Sai ka cire wannan leda da safar da ka sa a ƙafarka, ka sa ƙafar a cikin roba mai faɗi. Ka bar shi na tsawon minti 30. Sai ka samu sosanka mai laushi ka wanke ƙafarka. Haka za ka dinga yi har tsawon sati ɗaya, insha Allahu za ka samu waraka, ƙafarka za ta yi laushi da taushi.